Barka da zuwa Muhammad zamani. Kar ku manta da nuna mana alamar subscribe. Domin an yi min rashi. Dr. Ahmad biyu ke Allah ya karɓi rayuwarsa ɗazu. Yana cikin malaman da suka karantar da ni hadisi lokacin da ina karatu a jami'ar Bayero. To malami na ne. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya samu wanye da duniya lafiya. Wallahi ni dai ina mai kyakkyawan zato. Yana cikin wanda suka tanka sanda corona ta kururuwa iblis, ya doke ta da hujjoji. Allah ya ji kansa. Dr. Ahmad BUK can malamin addinin musulunci ne, tsohon malami ne a sashen larabci a BUK. An haifi Ahmad BUK a Ghana. Sheikh Ahmad Muhammad Ibrahim Bamba, wanda aka fi sani da Ahmad BUK ko kuma Ahmad Bamba, ya kammala karatunsa a ɗaya daga cikin manyan makarantun Ghana. Haka zalika ya yi karatu a Saudiya. Bayan nan ya dawo Najeriya ya yi karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano, inda ya karanta dakta. Ya auri mata uku, ba rasuwarsa ya bar mata uku da 'ya'ya 30 ciki har jikokinsa. Akwai fassarar littafin Muwadda Malik zuwa yaren Hausa a ranar 1 ga watan Muharram na shekarar 1443, wanda Gera Oil ya ɗauki nauyin bugawa. Ya kasance wani alheri ne don ba da gudunmawa a addini a Najeriya da ƙasashen waje. Haka kuma ya kasance mutum mara tsoro wajen yada sunna tun lokacin da kowa yake jin tsoron yada ta. Dr. Ahmad din yana da shekaru 80 a lokacin da ya bar duniya a shekarar 2022. Ya rasu ne a ranar 7 ga watan Janairu 2022, kuma an ce 2022, daidai da 4 ga watan 6 na shekarar 1443, asibitin koyarwa na Aminu Kano, bayan ya sha fama da jinya. Kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin shi kenan. Daga ƙarshe muna cewa Allah ta'ala jikansa da rahama, kuma ya ba iyalansa haƙurin rashinsa. Amin ya Allah. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like don wasu su ma samu su amfana. Ka nuna masa haske a cikin kabarinsa, Allah ka nuna masa haske a cikin kabarinsa. Ya ubangiji ka sa ya samu kyakkyawan tarba daga mala'ikun Allah. Allah kai masa afuwa, Allah ka rangwanta masa. Ya ubangiji Allah ka ji kansa, Allah ka sa ya huta da dukkan sauran musulmi gabaki daya. Ubangiji ka tsare mana rayuwar mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka sa aljanna ce makomar mu. Ubangiji ka albarkace mu, ka albarkaci iyalan mu. Ya ubangiji ka sa mu cika da imani. Kashe-kashe da zubje-zubjen jini da ake a ƙasar nan, ubangiji Allah ka kare mu. Allah ka yafe wa Dr. Ahmad, Allah ka sa dan aljanna ne, Allah ka tsare masa bayansa. Ubangiji mu assasa ɗinsa na ilimi, wuraren da ya bari da masallaci da makaranta da gurin da'awa, Allah ka ciyar da su gaba. Ya Allah ka sa albarka a almajiransa, ka sa albarka a 'ya'yansa, ka sa haske a kabarinsa. Ya ubangiji yau din nan ka sa mala ya ga haske a cikin kabarinsa. Ya Allah ubangiji, Allah ka nuna masa haske a cikin kabarinsa, Allah ka nuna masa haske a cikin kabarinsa. Ya ubangiji ka sa ya samu kyakkyawan tarba daga mala'ikun Allah. To amma lokaci ya zo, ba abin da za ka iya yi. Dole na yi sallama da malam, ba ya fahimtar kowa a lokacin, ba fahimta. Bugun numfashin zai tsorata ka. In ce Allah kai ke hukuncin kanan, kai ke Allah kai ke ikonka, kai ke da rayuwar,
bawa cikin bayinka. In akwai kasuwancin ilmantar da saƙon Allah ne a jami'a da kuma bayan ya ritaya. A jami'an ma yana yi, littattafan na duk an karantar da su. An zo gabar karanta motsa na imamuna Malik, mutuwa ta zo ta shi lokacin kai. Kai jama'a, mutum abin tausayi ne. Na kalli kaina sai in makaina kuka in tausaya makaina. Kowa ya ta kanshi, kowa ya shiga ya kuka kan zunubansa, kowa ya gyara abin da ya san yayi. Yadda malam ya tafi, zan tafi, za ka tafi, za ki tafi, za mu tafi, za ku tafi, duk za su tafi. Mai duka ne hukunta, haka muka fita muka bar asibiti. Baka da abin, in kana da rai 100 ba za ka iya kawo magani ba. Waltaffati ghayra madinin